babu wanda zaka karantar karabauta sama da mutum biyu su ne idan ka karantar da su ka karantar da al'umma da yara da iyayen su mata eh muka kyale mu kawai karka da mu matan sai control da namu a gida a gane ko idan mace tana da addini to ka huta dan kai namiji ba tarbiya kake ba kai supervisor ne eh akwai lokacin da zaka ga shin tarbiyan nan nan akai ba fa kai kawai ba amma zaka yi supervision kaga cewa shin ya tarbiyar yaran nan take tafiya an fahimta idan ka hadu da matar da ba ta da tarbiya to biyu zaka yi kai neman abinci ka kuma yi tarbiya kaga an hada karfi fitina kenan to dan haka idan mace na da tarbiya tana da addini to wallahi sai dai kai kai supervision wani lokaci ka zo ka duba yara ka ga yanayin su da sauransu idan yara suna da uwa na da tarbiya to yara zaka samu suna da tarbiya sannan idan yaro ya samu tarbiya to shine zaka ga hatta yanayin rayuwarsa ka ci kan zaka samu yana da tarbiya dan haka tarbiya abu ce mai kyau dole ne ayi kokari shi yasa zaka samu din yanzu irin tsare-tsaren mu ka taba ganin makarantar magidanta eh tunda kake ka taba ganin makarantar magidanta sai irin majalis irin wadannan awa ka taba ganin an ce wannan ai makaranta ce ta masu gemu tsinta ba ba za ka ga wannan ba ba za ka ga mata makaranta ta matan aure ko saboda me wajibi ne ba mace ilimi wajibi ne ba mace ilimi idan mace ta je wuta to sai ta je da dan kwalinta wai dan kwalinta shine mijinta ba yanda za a yi mace ta je wuta sai ta je da mijinta sai idan ya kasance ya yi iya bakin yansa an fahimta amma idan ka bar gidanka a sake kowa na abin da ya ga dama to wallahi in ta je wuta sai gaji ba ruwa Allah da kaji neman abinci eh wannan Allah bai lizinta maka ba inna ma nud'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura an gane ko so tarbiya ita ce wato kashin bayan kowace al'umma duk al'ummar da ke da tarbiya to ta samu alkhairan duniya da lahira wallahi duk mutumin da gidansa yaransa suka samu tarbiya to wannan ya gama komai duk macen da ka aura mai tarbiya to wallahi an baka alkhairan duniya da lahira duk mutumin da bai tsaya ba yarsa tarbiya ba ba zai girbi abin da ya shuka ba sai ya aurar da ita wallahi sai ya aurar da ita bai dace surukin kai mare ka ba amma in ya mare ka karka zarge shi ka zargi kanka dan shi ya san me ake shuka mai a gidansa idan yar ka na da tarbiya to zaka samu surukin ka ya dauke ka a matsayin uba yanda zai mutunta mahaifinsa wallahi haka zai mutunta ka saboda ya san kai ba mutum banza bane ka ba da tarbiya a gidanka amma in ya zo ya gano cewa yar ka ba ta da tarbiya haushin ka zai rika ji ba zai ga mutuncin ka ba zai ganka fanko zai ji baya son ka zai ji duk wani girma da kake da shi ya zubi masa saboda ka dauki sharri ka kai masa sannan idan mace na da tarbiya ka auri mace mai tarbiya wallahi duk abin da kai iyayenta baka biya su ba duk abin da zaka ba iyayenta na tagomashi na kula da su wallahi baka biya su ba saboda sun hada ka da alkhairin duniya da lahira ba za ka gane ba sai ka auri wacce ba ta da tarbiya ko ita wannan ta mutu kai yadda ka auri wata mara tarbiya wallahi za ka fahimci cewa ashe kana cikin alheri inda aka fito a lokacin za ka san me ake cewa tarbiya ina fata an fahimta Allah ta'ala ya shirya mu ya shirya zuriyar mu ya zaunar da mu lafiya ya ba mu zaman lafiya ya shirya mu akan tafarki madaidaici ya shirya zuriyar mu ya shirya magabatan mu ya shirya iyayen mu ya shirya shugabannin mu ya zauna da mu lafiya duk inda ake da kici ubangi ta'ala ya kawo mana karshen sa wannan fitintinu da suke ta kunno kai ubangi ta'ala ka nuna mana wucewar su masu shirya su Allah ta'ala ka mai masa da makircin su ka zauna da mu lafiya ka hada ka al'umma musulmi subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu Ku yi mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu.